Za mu kuma je ƙasar Afirka ta Kudu inda kotu ta yanke wata mahaifiya hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same ta da laifin sayar da 'yarta 'yar shekara 6. Amma yanzu ga Nabila Muktar Uba da labaran duniya. Isra'ila ta sanar da aikin faɗaɗa matsugunan Yahudawa a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Masu fafutuka sun ce shi ne mataki mafi girma da aka taɓa gani cikin sama da shekara 30. Wakiliyar BBC ta ce duka waɗannan za su ƙara tsananta baraka tsakanin Isra'ila da wasu ƙawayenta. Akwai jerin ƙasashen Turai da a yanzu suke neman Isra'ila ta kawo ƙarshen yakin da take a Gaza. An amince da kudirin samar da matsugunai 22, wasu daga cikin su tuni an gina su a wajen gari ba tare da izinin gwamnati ba. Ana ganin sun saba doka a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa duk da cewa Isra'ila ta musanta hakan. Ministan tsaron Isra'ila ya ce aikin zai hana kafa ƙasar Falasɗinu. Fadar shugaban Falasɗinawa ta kira matakin a matsayin takala mai haɗari. China ta yi Allah wadai da abin da ta kira mataki na rashin tunani da Amurka ta ɗauka na hana ɗaliban ƙasar ta takardar biza. Ta zargi gwamnatin Trump da amfani da tsaron ƙasa a matsayin dalili na ɗaukan matakin. Washington ta sanar cewa za ta yi aiki ba dare ba rana domin soke takardun bizar ɗalibai 'yan China. Wakiliyar BBC ta ce akwai kusan ɗaliban China 280,000 da ke karatu a Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce waɗanda matakin zai shafa sun hada da mutanen da ke da alaka da jam'iyyar kwamnisanci ta China da kuma waɗanda ke karatu a wasu muhimman ɓangarori. A gaba za a tsananta bincike kan masu neman bizar karatu har ma daga yankin Hong Kong. Fadar White House ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan matakin da wata kotun Amurka ta yanke na hana ƙaƙaba jerin haraje-haraje. Kotun da ke sasanta matsalolin kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa ta yanke cewa shugaba Donald Trump ya wuce gona da iri a harajin da ya ƙaƙaba kan kayayyakin da ake shigowa da su Amurka daga kusan kowace ƙasa, lamarin da ya janyo koma baya a kasuwannin hannun jari a faɗin duniya. Wakilin BBC ya ce abin da za a so a gani shine ko wasu ƙasashen za su ji an raunana ƙarfin ikon da Donald Trump ke nuna musu. Kotun ta ce majalisar dokoki ce kadai ke da ikon daidaita harkokin da suka shafi kasuwancin ƙasa da ƙasa. Kotun ta kuma ba da umarnin a janye haraje-harajen cikin kwanaki 10. Ana kallon hukuncin da kotun ta yanke a matsayin gagarumin nakasu ga muhimmin bangare na manufofin tattalin arzikin Mr. Trump. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Sabon jakadan Amurka a Siriya ya isa birnin Damascus a ziyarar aiki ta farko cikin sama da shekara 10. Thomas Barak ya isa gidan jakadan Amurka da ke Damascus. Ziyarar wata manoniya ce ta ingantuwar alaka tsakanin Washington da sabuwar gwamnatin Siriya da ta hambarar da mulkin Assad. A farkon watan nan ne shugaba Donald Trump ya sanar cewa zai janye takunkuman da ƙasarsa ta gagaba wa Siriya domin taimaka mata ta sake gina kanta bayan shafe shekaru ana yakin basasa a ƙasar. Trump ya kuma yi 'yar takaitacciyar ganawa da takwaransa na Siriya Ahmed al-Shara. Jami'an lafiya a Sudan sun ce barkewar cutar amai da gudawa a Khartoum babban birnin kasar ta yi sanadin mutuwar mutum 70 a tsokin kwanaki 2. An samu karuwar kamuwa da cutar bayan da dakarun RSF suka kaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa da suka yi sanadiyar katsewar ruwa da wuta a sassa da dama na birnin. Barkewar kwalara ta yi muni kuma ta zama cutar da ake yawan kamuwa da ita tun bayan soma yakin sama da shekaru 2 da suka gabata. To labaran duniyar kenan. Ta madalla a gaida Nabila Muktar Uba wadda ta karanto muna labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Da fatan kuma za a yi mana afuwa game da kutsen da wani rahoto ya yi a farkon shirin. To kamar yadda watakila aka